An gudanar da jana'izar marigayi Mejo Rabe wanda 'yan bindiga suka halaka a jihar Katsina. Babban abin da ya fi ɗauka hankulan mutane kenan a Najeriya a shafuka da kuma manya-manyan jaridun gida Najeriya. Mejo Janar Raben da 'yan bindiga suka kama kuma suka halaka shi inda suka bar matarsa. Ana ci gaba da cece-kuce da kuma nuna alhini dangane da rasuwar tasa. Babban abin da yake jan hankalin mutane shine yadda gwamnati ta kasa kubutar da shi a lokacin rayuwarsa, inda kuma a yanzu ake kallon cewa 'yan bindigar sun ce sun ba da gawar tasa har ma an gabatar da jana'izarsa. Duk da dai jama'a da dama na kallon cewa al'amarin na rashin tsaro yana neman gagarar gwamnati, sai dai gwamnatin kuma na kallon cewa tana iya ƙoƙarinta wajen ganin ta kawo ƙarshen wannan yaƙi da ta'addancin. A yanzu haka dai an gabatar da jana'izar marigayin Mejo Janar Rabe, tsohon kakaki kuma mai magana da yawun rundunar sojojin Najeriya ta ƙasa. Tun dai bayan ɗauke janaral ɗin mutane da dama ke cikin alhini, inda kuma 'yan bindiga suka ɗauki wani sabon salo na yin bidiyo domin ɗorawa a shafukan sada zumunta da kuma nuna ma al'ummar gari halin da waɗanda suka kama suke ciki a gurinsu. Mejo Janar ɗin dai na kan hanyarsa ta Matazu zuwa Katsina, inda aka yi kidnapping ɗinsa tare da iyalansa. A yanzu haka dai abin da ke fitowa fili shine bayan 'yan bindigan sun halaka shi kuma sun miƙa gawar tasa ga hukuma. A yanzu haka kuma aka gabatar da jana'izarsa kamar yadda addinin musulunci ya tanadar. Mutane da dama na cike da alhini da kuma nuna fargaba dangane da makomar al'umma da kuma matsalar tsaro, inda wasu ke kallon cewa 'yan bindigar sun fara tashi daga kan talakawa, sun fara gwada ƙarfinsu a kan mahukumomi. Tuni kuwa za a iya cewa halaka janaral ɗin ya ja hankulan masu sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya da ma wasu ƙasashen waje. Muna addu'ar Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya kuma kubutar da sauran al'umma da ke hannunsu.